zo a rufe ɗaki da ɓarawo. In ma ɓarewa za ta to ta ɓare. Shi ma hukunci zai iya tafiya tsirara ya ci tafiyalansa akan titi. Amma a zuciyarsa ji yake daidai yake yi ba abin da yake damu. Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane 'yan uwansu. To ka zo wurin. I repeat, ba mu ci ba, su ma ba za su taɓa ci ba. That's all. Ku sani lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shi ne lokacin da yake kasar ruwa. Arewa, the North. Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce dama su ne kai. Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai. Kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata. Ba na so ƙara yin wata magana, na fi koma gida. Arewa, the North. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa da'amul ladzina utul kitaba hillal lakum wa da'amukum hillal lahum wal muhsinatu minal mu'minina wal muhsinatu minal ladzina utul kitaba min qablikum. Wannan aya har zuwa ƙarshen ta tana mana bayani ne kan auren ahlul kitab. Na ji daɗi mutuƙa yadda na ga ka cika mudun au ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi. Arewa, the North. Mun yi godiya gun Allah, mun yi godiya. Allah mun gode maka babu Yesu. Mutane sun warke, yatsunsu ya fito. Makafai sun warke, suna gani sarai-sarai. Arewa, the North, from the makers of siyasa ko ƙabilanci. Zan iya kashe mutum, ba komai bane a guri na. Arewa, the North. Allahu Akbar. Abinda Allah ya ɗauka na sani, sannan abinda ma ya bamu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Pasto in zai ku ba zai mu haka ba, kada mi abin da ƙarshe za a zo ana nadama. Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda ku zubar da makamanku.